fara? Ran Friday ne ya ba mu homework. Ba mu gane ba. Sai muka kai gidan su wannan. Sai yaya ta ce to mu je mu tambayo uncle din tun gidan shi nan kusa ne plus ne ko times. Sai muka je sai yana cikin ɗaki sai muka ce yaron dan ya kirawo mana uncle din ya faɗa mana homework plus ne ko times. Yana da aure ne? Matan shi biyu. Sai ya ce mu shiga office sai muka shiga sai ya ce wani makarantar a jikin wannan makarantar gidan a ciki yake. Sai ya ce mu shiga office din shi sai ya ce wannan ni in fita sai ya ce wannan ta zo ta yan firamare ko sai ya ce wai ta cire wandonta da ta ce a'a sai ya ce to sai kin koya a nan kin cire sai ya cire mata wandon yake sa mata hannun shi a duwawu daga baya ya daina sa hannu sai ya cire wandon shi ya sa tsule shi a cikin tata sai ni ma ya kirawo ni ya ce in cire wandona na ce a'a sai na ce a gida ba a koya min ba sai ya ce to a nan zan koya sai ya cire min ni ma wandona ya ringa sa hannu bayan ya daina sa hannu ya cire wandon shi ya sa tsule shi a cikin nawa. Shine abin da ya faru? To da farko da baki gaya mamanku ba? Haka ya ce in muka faɗa wai sai ya yanka mu kuma ya zo mana da daddare kuma ko a mafarki sai ya zo mana. Ladi ne sai ranar Friday ne ba mu homework sai muka kai wa yayan mu ranar Sunday sai ta ce bata gane ba mu je mu tambaye shi tun da kusa ne plus ne ko times. Mun je tambayowa sai muka ga dan shi a ajin mu muka ce kai Salisu je kaka kira mana uncle ko mu tambaye shi plus ne ko times. Aji ya tambayo shi sai yana wanki dama da ya faɗa mana sai ya ce mana sai yana wanki ko sai mata ta ce uncle zani in je in yi kitso sai ta ce ya ce mata to ba za ta sai da ya ga gama wankin ya fara da ya gama fara kwafa sai je ya ce mata tashi ina za ki je ɗazu ya ce ba za ki bai ce to ta je ta tafi da 'ya'ya sai ya kira ni ofis sai ce in je ku faɗa mai sunan yan firamare kun sai na kaya gaya mai sai ce wani cire wando ya ce to nan zan koya ya sami wani farin kyalle ya rufe min idona ya sami ya cire min wando yana sami ya sa hannu ya daina ya sa tsule shi a gaba da shi ne ya buɗe mana ido kuma ya ce in muka faɗa sai ya yanka mu da wukana kuma sai ya zo mana a mafarki. Ranar litinin kuma sai wannan ya kira mu uncle Nuri na ofis sai ya ce to ya tafi aji sai ya kira mu sai ya kwantar da mu a wani ɗakin mu biyu. Ya tuɓe mana wando da ya tuɓe mana wando sai ya samu wani farin kyalle mai sake rufe mana ido da ya rufe mana ido kuma sai da ya gama sa hannu ya sa gaban shi ya ƙara ɗauko kama ce muka fada sai ya yanka mu